'Yan Nijar muna ta kewa, Bazum zai tafi a bar baya. Abinda ya faru babu daɗi, Bazum aka yi wa juyin mulki, wannan abu da gyara. Allah muka kai wa kuka, ya taimake mu dare da rana. Sarki Ubangiji roƙonka muke yi dare da rana, mai ikon ruwa da iska ka taimaka muna al'amarina. Ni bawanka ne mafi rauni, kama mini mamallaki na. Waka za na yi akan juyin mulkin nan, ka bani dama. Salati mafi kidaya da ɗaɗaɗa Amina fiyayye, Aful Zahara wanda ya kawo sallah cikin tsayayye, da alai sahabu sai na sa su cikin jijiya da gayye. Kowa ya yi riko da su ya tabbata shi za ya kama girma. Kukanmu babu mai share muna sai kai tabara ala. Nijar yanzu mun shigo wani kangin bauta, mu rasa kara. Muna ji muna gani ayi muna juyi ana dawala. Bazum shi muke bukata, a taimaka muna a basa dama. Ya san darajar iyayenmu, baya sun kwantata wa kowa, sannan ba shi nuna jinsi, ya nuna su za shi baiwa dama. Nijar duka tashi ce, haka ya faɗa bai fushi da kowa. Allah na ganin abin da aka yi maka, shi za ya tausaya ma. Kakin ai ɗaram ake kwaɗe, ni fa Nijar na ce da sake. An ɗauke gwanin maza, an bar mu da cin masara da wake. Ya Allah ka da dogo shirin ɗan kishi ya zamarke. Rashi na kaza mu faɗa cikin masifa, ba 'yar kaɗan ba. Mun ga rayuwa yadda ta yi da mu, sai mu gode sarki. Shi ne ya kaddara mana haka, shi za ya ba mu sauki. Ashe dole mu yi jimami, mu yi kewa, mu kyale jaki. Ya gada cin amana tun da iyayensa ba kaɗan ba. Nijar muna ta kewa, abin da yau
ɗan adam ba zai huci kaddara ta yi da lokaci ba zan kofa duniya ta shaide shi bai ta da hankali ba, sannan bai fito da cin zarafi na al'umma ta yi ƙasa ba. Allah ya sani akan haka ni ba zan daina ƙorafi ba.